wannan kaza ana bar uwa. Wace ƙasa kenan? Angola. Kai. Angola. Ya Allah. Ya Allah. Ya ini fa. Ki dan tare da ke yanzu kika dinka wannan kayan ba tare kika sai wannan kayan ba tare na sani ba. Ta kwana biyu fa yaya. To ai ba su gidan wannan kayan ba. To kaya ne fa. Fitinuniya daga yau ko dan kwali kika saya in dai sabo ne ina miki kafin ki fara saka. To shi ke ne. Watch more, a lot more, there's a lot more. Mika Arziki TV on YouTube, on Facebook, and also on TikTok. We give you whatever you want from the joyous heart of you. Mika Arziki 24 TV.